gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Hakika tsafta wani abu ne wanda ke da matukar muhimmanci a cikin al'umma, shi yasa malamai ma kan ce tsafta cikon addini. To wannan haka yake. To a sakamakon yanda wani dalan bola ya addabi al'umman yankin Tudun Wada da unguwan Tudun Nufawa bayan masallacin Sheikh Dair Usman Bauchi, lamarin da ya tsindima wasu daga cikin mazauna wannan yanki kamuwa da cututtuka daban-daban. Shirin gari ya waye mun garzaya wannan wuri inda muka ji ta bakin wasu daga cikin mazauna wannan yanki. Sunana Umar Abdullahi. Gaskiya mu wannan bola tana ci mana tuwa a ƙwarya, saboda ka ga bolan ga gidajenmu, an ka duba bolan ya kai tsawon ma ginin gidanmu. Lokacin in damuna ta wuce in suka banka wuta a wajen, gaba ɗaya duk gidajen da ke makwabtaka da bolan gaskiya fita ake yi. Haka za ga lokacin da dare za a sa wuta, dole fankali ta dimmo tashi mu bar gidaje saboda mu san me zai faru ba. Sannan ko ga cututtuka da yake haifar mana sakamakon wannan bolan. Da ana zuwa a kwashi, ba mu san me ke faruwa ba, yanzu kwata-kwata ba sa zuwa. Ka jibi da bolan ya tara hanya, ka jibi ga masallaci yanzu ko masallaci ba za a je ran juma'a, sai dai fa a gewaye, sannan a je masallaci. To muna roƙo don Allah da annabi gwamnati ta duba a zo a san abin za a yi da bolan nan. Kuma bugu da ƙari, ka jibi ga bolan ga gidaje ga makaranta ga masallaci, abu uku muhimmai. Makarantar nan yara take ajewa, kamar yadda na faɗa ma aka hura wuta, dole su faɗa ɗaliban nan barin a zuwa suke yi. Mu 'yan anguwa mu muke haɗin gwiwa mu samu lokaci mu zo mu riƙa kwashewa, da yaranmu da manya, haka muke wannan aikin. Ya sunanki? Hawwa'u. Ai ga gidana ga bola. Wannan bola mu dai a ƙashin gaskiya ta dame mu. Tana hana mu sukuni, musamman da damina haka, to ruwa yana cika mana gida, da ni da yara mun dinga fitar da ruwa kenan. In kuma dare ne ake sai dai mu sa masarautar Allah ido. Don gaskiya ba karamin cutuwa muke akan wannan wuri ba. To a taimaka mana a kwashe ta, a raba mu da ita. In kaka ya yi wuta aka kunna, to ba shakka ba mu iya zaman gidanmu. To menene gaskiyar magana da aka ce da dama kuna kamuwa da rashin lafiya ta? Wannan haka yake, a cikin ta ma nike ni yanzu har ciwon zuciya ga hawan jini, da zaran yara na fa na ga ruwan nan ya zo, to ban da kwanciyar hankali, sai na tabbata na tattara su waje ɗaya, ko mu bar gidan ko mu shiga cikin gida cikin jama'a. Bolan nan na daga cikin dalilan da ke sa kuke kamuwa da wayannan? Sosai ma kuwa, tunda ba irin abin da ba a kawo nan, akwai mushe za a kawo shi, komin faɗan da kai ba za a iya yadda ba, sai a rika cewa ai nan ne wurin aje bolan nan. To kuma tun daga gidanmu kaga ba inda za mu yi kenan, mu bar gida mu tafi wani wuri. Sunana Salisu Ahmad Musa. Alhamdulillah, wannan bola tana matuƙar takura mana matuƙa, al'umman Tudun Wada, Tudun Nufawa. Bayan bola yana tsakanin boda ne? Tana tsakanin boda ne, bayan masallacin Juma'a na Sheikh Dair Usman Bauchi, sannan akwai wata islamiyya a jikin bola. Babban abin da yake faruwa akan wannan bola, akan zo a kunna wuta, akwai yara ƙanana suna karatu na islamiyya, in aka kunna wutan nan duk gidajen yankin wurin da makarantar da ake karantar da islamiyya ranar ba zaman lafiya, yara su tari, wuri dai ya lalace kawai. In short, mun yi iyakar ƙoƙarinmu a zo a kwashe wannan bola. Da suna zuwa suna kwashe sama da shekara ɗaya da wani abu, sun daina zuwa masu kwashe. Mafi yawancin mutanen unguwan ba su da lafiya sanadiyan wannan bola. Akwai gidaje wanda in aka yi ruwan sama ba sa iya zama a gidan, fitowa suke, saboda hanyar ruwa ma bolan ta toshe hanyar gwamnati, ta toshe hanyar ruwa, sannan duk gidajen wurin ruwa cika wurin yake. Akwai gidajen da sun rurrufuta sun kashe mutane da yawa sanadiyan wannan bola. To amma an ce gwamnatin jihar Kaduna akwai hukuma na musamman da ke zuwa suna kwashe bolan. To kana ganin wannan bolan gwamnatin bata san da ita bane ko ya? To mu ƙoƙarin ganin gwamnati ku gaya mata kokin ku?
gaskiya ina ga 'yan kwangilan da ake ba su kwashe bolan nan ne, saboda bolan ta dan shigo lungun nan da ta shigo tunda manya suna wucewa ba za su san akwai wata bola a cikin wani lungu ba, shine kawai. Amma mukan fita hanya muga ana ta kwashe bololi, amma ita wannan mun kai korafi wuri har yau an ki zuwa a kwashe wannan bola. To mu ma dai anan za mu ce da fatan waɗanda ke da ruwa da tsaki na ganin an kwashe wannan shara za su yi wa Allah su ba da daman kwashe wannan shara domin al'umma su zauna cikin lafiya. Karshen wannan karshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye. Ya waye dukan duhu na yayewa.